Naka dole sai naka guruf kuna da girma. Allah ƙara haɗa tsakaninku ku yi ta suna. Kun wucewa duka sa'o'inku ba da wai ba. Naka dole sai naka. Naka dole sai naka. Masu halin fure na soyayya. Naka dole sai naka. An shaide ku ba ku jayayya. Naka dole sai naka. Kai ku ne kuke ta yin niyya. Naka dole sai naka. Mota dole sai da ke taya. Naka dole sai Ga naka. mai zamani da mai laya. Naka dole sai Yan naka. ba sa irin halin gaya. Naka dole Ci sai gaba a gidan yana ta samaya. Naka dole sai Hanya naka. ku ne kuke ta kau da kaya. Naka dole Wasu sai bayani ne nake ta yin baidin naka dole sai naka. Naka dole sai naka guru kuna da girma. Allah ƙara haɗa tsakanin ku ku ta suna. Kun wuce wa duka sa'o'in ku ba da wai ba. Naka dole sai naka guruf kuna da girma. Allah ƙara haɗa tsakaninku ku yi ta suna. Kun wucewa duka sa'o'inku ba da wai ba. Naka dole sai naka guruf kuna da girma. Allah ƙara haɗa tsakaninku ku yi ta suna. Kun wucewa duka sa'o'inku ba da wai ba. Bayan rabu Allah shi zani sa a farko. In ya so ya lamunce sai na ƙara ƙarko. Rabbana ka dube ni gani na yi sabko. Kai kaɗai kake wani Allah ba da wai ba. Naka dole sai naka guruf kuna da girma. Allah ƙara haɗa tsakaninku ku yi ta suna. Kun wucewa duka sa'o'inku ba da wai ba. Shugaban halitta Mahamudu dan Amina, wanda san sake kau da kishi dare da rana. Mustapha ma'aiki da sansani